dalilin ana kamai. Wannan TikTok din ina gaya muku shawara ta farko da zan baku shine duk wanda zai iya hana ƴaƴansa mata baligai da matarsa ta aure baliga rike wayar da ta shafi Android yayi. In ba za ka iya wannan ba za ka bata da Android, alal aqalli shay in dai kana so ka haɗu da Allah lafiya da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ka hana ta duk wani nau'i na chatin kowane iri. Sani da kana can kana bacci a ɗaki yarka tana browsing ɗin bulufin tana kalla kuma tana fingarin kanta, kuma matan duniya wanda take ganin su ne ado da wayewa sun riga sun nuna mata wannan abun daidai ne, morewa ne, shine cinyewar duniya yanzu, shine cinyewar duniya yanzu. Da fa in an ce akwai zakari na roba ni da kai mamaki miki, amma yanzu yana nan a unguwarku ana sai da shi a shago, matan musulmai suna sai da shi. Website ne fa da su kowace daban da sunanta, wata wai Munirat Abdulsalam, banda fasikanci sosai za ta dinga nishi na jima'i tana yadawa, kuma ta kwanta tsirara tana nuna yadda namiji zai sex din mace ko mace za ta yi sex din namiji. Ko wata yarinya ita ma la'ananniya yar Kaduna, Allah ya shirya su gaba daya, ita ma haka take yada wannan barnar, sunanta ya kwanta mu. Suna nan dai da yawa da sunaye cikakku na musulmai, da Hausa da yaren Hausa suke koyarwa nau'i daban-daban. Kai ka ce a Najeriya babu gwamnati, kai ka ce shugaban da yake rayuwa yanzu ba musulmi bane, kai ka ce gwamnonin da muke da su a arewa ba musulmi bane, kai ka ce wallahi tallahi jama'a musulunci ya zama da'i. Ko in ce musulmai kunna du'afa, mun zama masu raunin da ba ma iya wani katabus. Kuma kar kai mamaki wannan tsaretin zaka iya ganin sa a wayar ustazin mutum da kake zato mutumin kirki ne, kaga wannan barna a wayarsa, kuma babu abin da ya taimakawa wannan abun. Ina gaya muku, I'm telling you the fact, ba abin da ya taimakawa wajen yaɗuwar wannan abin ya karfi kamar wannan dai abin da kuke gani fim. Daga shi kowane sababi ya faru, kowane sababi, saboda fa an ga abubuwa sun ƙine sai aka zo da Arewa 24, kuma mutane ba sa son a faɗi wannan, wai za a hana su cin abinci, za a lalata musu sana'a. Kuma duk dan fim ɗin da ka zauna da shi kai da shi one in one, ka ce tsakaninka da Allah da alherin fim da sharrin fim wanne ya fi yawa, zai gaya ma sharrin fim ya fi yawa, musamman a rayuwar da ake ciki a yau. Allah kai mana magani. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعوني. sannan izuwa ƙarshe annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam haka ya kira mutane izuwa ga tauhidi da tsoron Allah, yace wa Ibrahim